Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kafatanin al'ummar duniya baki daya. Ina yi muku albishir da sabon albam dina mai suna Tafiyar mu. Tafiyar mu kai ne zani da ke gwanar yan mata. Farin ciki na ke ceto na baki sarauta. Akan ki zan jure duk da wainiya ta ki taho maradina. Tsaro na baki daga da daidai ke ce akan gadon bisa mulki da zuciyata kowa da ni da ke ya fahimta. Wanda yake ɗauki da waƙoƙin faɗakarwa tare da nishaɗantarwa daga ni naku Mustapha Ai Gwiwa. Jerin waƙoƙin su ne kamar haka: Masoyana. Wai ina kuke na ce wai ina kuke, wai ina kuke masoya ina kuke. Masoya akan ku ne ai gwiwa na yau gidi da bai diga irin na gauna ko na yi wata nadi yan kuma na gani ai tilas na yau faɗi. Masoya kuna ina maza ku da kunnuwa Ba ni yarda. ba ni yarda. Masoya ki zo marayi da ke domin ki tallafa raina. A so ka so mai tsinka farar diya na yi kamu yare budurwa farin ciki a yau na samu. Jirgi na so zamu bikin gashi ya zo zai kai mazagaya faɗin duniya da ke hudina. Zara. Haske na wata tare da Zara a gefe na ta walƙiya. Lila majanuna ake kira nasu da suna ko gaba ɗaya. So sanadi. Zan kula da ke. Ni zan kula da ke. Wallahi ni zan kula da kai. Ƙauna miyo babu cin amana. Ni zan kula da kai. Ni ma daga zan kula da ke. Ƙauna miyo babu cin amana. Matan gida. Haƙuri ku ƙare ku matan gida. Ladabi da biyayya na sanya na gare ku. Ki tallafa mini. Ki tallafa mini agaza. Ki zo a gare ni ki tausaya. Me zance. Me zancen sabazarce maza yau gyaran lafazin da kake ka gane. Ban ganta ba. La la la, ai ina kike ni ban ganki ba. Ni maka maza su fito so sinadari na kauna na bayyana mai ke sarrakar raina. So ta hoto kuma zauna masoyiya karki yari. Ban ganta ba kashi na biyu. A da ban ganta ba amma a yanzu na sami ya Maryama. Maryama. Na samu mana ta Maryam yau Allah ya yarda. Kowa da mana ta yi ni magata wa kashin wuya. Gagar karnuka Maryamu je gaba maliya. Mai kyawun tarbiyya. Sauran ki nake da ji duk inda na je a fanahiya. Daga kallon ki. Daga kallon ki so daya na kasu mai habibiya. Aisha. Uban kidan Aisha ɗaya babban gida. Mai kwalliya ga ado tafiyar ta da rungada. Ɗawin su mai kyan ado ke ce. Kuma ke da mutane kauna ce ta haɗa ku ai gwiwa na shaida. Auren so. Auren so da kauna sai aka yi kowa yana murna. Ga bishira amarya da bisa aure yau nasa an ɗaura. Amarya. Amarya ce, amarya, amarya ce, amarya.
amarya da ango. Amarya da ango ta tayo bikin ku ne da masoya. Amarya amar su juya ni ayi bai wani kin kudin ga. Auren sunna aka daura ke da shi a yau ga tara. Amarya da ango ta kayo bikin ku ne da masoya. Amarya amar su juya ga ayi bai wani muku ganga. Auren sunna aka daura ke da shi a yau ga tara. Domin neman ƙarin bayani sai ku neme mu a lambar waya kamar haka: 070 39020212 ko kuma 07014040762 domin sauke manhajar mu a sauƙaƙe sai ku tafi audio mark ku rubuta Mustapha Aigwiwa ko kuma tashar mu ta YouTube mai suna Mustapha Aigwiwa TV. Maza ku hanzarta domin samun sa a sauƙaƙe. Ina alfahari da ku masoya. Nagode. Ta kayo bikin ku ne da masoya. Amarya amar su juya ga ayi